Allah ya mana ina miki magana kin kasa yi ne wanga abu yan mata ya gajiya ne Allah ina zaki haka kin bata rai gaba ɗaya kyakkyawa irin ki haka ina wasu kawata zan dai to kina zo mu rage miki hanya mana kamar ki kyakkyawa kina yawo a ƙasa ai bai ba da Allah bari rage miki hanya mana ya kamata ki bari rage miki hanya ina so ne in rage miki hanya na gode na ma kai nan ga dani nan ko da nan gane kin ga ai sai in je da Allah ina so in rage miki hanya ne wallahi na ce maka banna ni dan me so kake so hau babar in ka bancin na ga maka na kai nan ga dane gidan saboda ina so in kafa tarihi ɗaukar kyakkyawan mace irin ki shi yasa ne mana ke ma aikin sanya idan Allah haba ki bari ki hakuri mana ni kun fa banna hawan moto ba ki hawan moto to ni gaskiya ban iya ganin kin kyale ya kamata a ce kin bani lamba ki dan in kira ki saboda gaskiya ni kin mun wallahi ni banna iya sa lambar ka da kaina to ki kawo mana sai in sa miki dawa ko mana Ay, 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 ay.